Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim littafin marubucin labari kashi na 59 tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV. Malik yana kan teburin karatu ya ji shigowar ƙawarsa Simbiat. Tana matuƙar kama da yayanta Malik sai dai ita fara ce saɓaninsa kuma tana da yanayin sanyi saɓanin yayanta Malik da shi baƙi ne yana kuma da yanayin zafi. Duk kyawunsa ta ƙere masa ba kuma za a taɓa haɗa su ba, da haka ake ce mata Arab Beauty. Doguwa ce siririya, tana da kyawun diri da ƙirar halitta. Tamkar ita ne wannan mawaƙi ya faɗa a cikin waƙarsa cewa gayar abin kallo gashinta da goshinta, talikai suna tafiya a cikin duhu domin haskenta. Ido bai taɓa ganin mafi kyawu ba daga gare ta daga cikin abin da ya gani na daga wanzun abubuwa. Simbiya ta ƙaraso ga Malik ta zauna a ɗayan kujeran ta ce, an fara fafatawa kenan. Malik ya murmushi ya ce, I did tell you sister. Simbiya ta ce, ka ji mami na cewa wai gobe za mu je mu gaida su gwaggwaɓoyi? Malik ya ɓata rai hankalinsa ya tashi idan sai ya sauya launi zuwa ja ya ce, gwaggwaɓoyi gaskiya ba za ni ba. Simbiya ta ce cikin tafsar da murya, please bro, kada ka siya haka. Most times parents na buƙatar ka je ka gaida su amma sai ka ƙi. Ba sa jin daɗi. Tunda ka baro Kano ka dawo Zaria baka ƙara waiwayar su ba. Ko ka je Kano baka zuwa gida. Na san yanzu kana jin zafin abubuwan da ɓoyi ta yi ma, amma don Allah ka sake wannan tunanin ka mai da komai ba komai ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Brother, gobe weekend, Saturday, mu je Sunday sai mu dawo. Maganganunta sun ɗan ratsa masa jiki. Ya ajiye zuciya ya ce, to shi kenan ƙanwata, kin san ba za ki taɓa neman abu a wajena in ƙi ba. So, Allah shi kai mu. Wannan abu ya faru ne a daren ranar Friday, still a daren ne Balarabe yana hostel ɗinsa, yana shirin kwanciya kenan. Kiran Balarabe ya shigo ya ɗaga wayar yana mai murmushi. Hello masoyiyata. Murmushi kawai ta yi ta ce, ka wuni lafiya? Lafiya lau ya gida. Alhamdulillah, ya Lexus. Lafiya lau. To Allah shi taimake mu. Amin. Da fatan dai ba wani damuwa ko? Da yardar Allah babu wani damuwa. Sai dai a kullum da na tuna da yanzu babban makaranta kake, university za ka riƙa haɗuwa da 'yan matan boko tsala-tsala, sai na ga kamar mun yi bankwanan ƙarshe kenan da kai. Kafin ta ƙarasa faɗin abin da ta yi niyyar faɗa, Balarabe yi dariya ya ce, haba masoyiyata Balaraba, wa ya gaya miki akwai macen da za ta iya ruɗana na karya alƙawarin da na ɗaukar miki? Ina mai farin cikin sanar da ke cewa ni Balarabe naki ne na har abada. Babu abin da ke raba mu face mutuwa. Masoyiyata ke na fara so a rayuwata. Ke ce mace ta farko da ta fara shiga birnin zuciyata. A kanki na fara soyayya kuma na rufe daga kanki. Saboda haka you don't have to worry. Maganganunsa sun kashe mata jiki, ta daɗa amincewa da lalle Balarabe na daban ne. A cikin shauƙi da ƙaunar juna suka yi sallama. Har Balarabe zai kashe wayar ya kwanta sai wata zuciyar ta ce masa bari ya buɗe data ya hau Facebook. Yana buɗe datan messages na Messenger da na WhatsApp suka riƙa rige-rigen bayyana a screen ɗin wayarsa. Mamaki ya kama shi ganin message fin 1000 a WhatsApp. Da sauri ya buɗa ya duba ya gani, sai ya ga yawancin messages ɗin na group ɗaya ne, hot guys. Mamaki ya kama shi, bai san sa a group ɗin ba. Hoton maza ne zandar su biyu suna gay sex a tare da su kuma akwai mace ita ma zindir. Jikin Balarabe ya ɗaukar ma ya duba yanda sas ɗin suke tafiya. Nan da nan ya fara duba waye ya sa shi a wannan group, ya ga Hafiz ne. Already sun yi exchange da number tun haɗuwarsu. Hafiz yana daga cikin group admins amma wanda ya buɗe group ɗin bai san sa ba. Gaba ɗaya chats ɗin da suke na batsa ne da ya shafi mostly bisexuality da kuma sugar. Hakan ya sa ya fahimci hot guys group ne na 'yan bisexual da kuma sugar boys. Ya duba participants mutum wajen 500, wato saura ƙirs ma ya cika. Kuma duk su Malik suna ciki.
Duk da cewa jikinsa na rawa amma haka ne ya tsinci kansa da son buɗe hotuna da bidiyos ɗin na batsa wanda suka yi matuƙar tada masa hankali. Lail ne kawai online don haka Balarabe ya soma masa magana. Balarabe ya ce, hello ya kake abokina? Lafiya lau abokina ya gajiya? Alhamdulillah. Dala me yasa Hafiz ya sanya ni a wannan group na hot guys? Kuma me yasa na gan ku a ciki? Na ga group ne na 'yan bisexual. Kuma ni I'm not bisexual, I'm just straight. Lail ya yi murmushi ya ce, amma ka fahimci ai me group ɗin yake tattaunawa a kai ko? Mana na fahimta. Shi yasa ai nike ma bayani a yanzu. Na fahimci cewa na 'yan bisexuals ne kamar yadda nike gaya ma yanzu. And I'm not fucking bisexual. Sai kuma something like sugar boys. I'm not one of them. Amma it's better ka daɗa min bayani da kanka. Lalle ce, ƙwarai kuwa hot guys na sugar boys ne da 'yan bisexual. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lal me ya kai ku wannan haka? Lalle ce, wannan wace kalar tambaya ne kake mana ya kai Balarabe? Sha za ka haɗa ka da abokin harka ko abokiyar harka da za ka su durinta. Karfa ka manta yanzu mun zama ɗaya, so just chill, okay? Wani amsa Balarabe zai bashi, mu tafi ga kashi na 60 domin jin ci gaba wannan labari a yau dai January 17, 2023.